Sunana Wisclap bazazzage mai tsada, a inda yau ɓangarenmu na tauraron ɓoye ya yi nasarar samun muku ɗaya daga cikin mawaƙa masu tasowa masu basira ta gaske, basira daga Ubangiji. Kar ku ce na cika ku da surutu, yau muna tare da mawaki MAZAZA a ɓangarenmu na tauraron ɓoye. Ku zo ku gani, ku zo ku ji. Wisclap Talk Show. Mutane na ba da lafiya da kuru'unsu su fito kwansu da kwarkwata domin su zaɓe ku, wasu ma a kanku yan uwansu sun daina kula su, wasu kuma garin bangan siyasa su rasa ransu. Mata masu ciki ma kan haihu kan layin zaɓen ku, ya kuke alkawuran karya ne don ku ci zaɓen ku, bayan ku san kun danna hakkin su ku ce su yafe ku, bayan kun ci zaɓen idan sun zo gida ku kore su, kuna biyan sojoji albashi sannan ku hore su, amma idan 'yan ta'adda sun zo a kasa koren su. Mata an kashe mazajen su an ki taimakonsu, wasu sun rasa kannunsu, wasu sun rasa yayyunsu, wasu sun rasa matansu, wasu kuma iyayensu. Wai da kun samu mulki sai ku manta da rantsuwanku, ya kamata yasa ake tuna muku mantuwanku. Hakkin talaka kun share batun shi da tsintsiyanku, ciwon kashe-kashen zamfara kun kasa maganin shi, suna ta kukan rashin tsaro an kyala korafinsu. Kallika suna ana kashe-kashen da ba dalili, babu bincike ta ya za a gane waye dalili. Ga kidnappers na kan farauta mai kuɗi ko fakiri, an kasa gano wurin an san kudin waye wakili. Gaskiyan da aka boye na zo ma tonan silili, ga masu digiri na yawo a titi babu aiki, wasu ma suna da kwalin amma sun kare da faci. Yaya talaka na shan duka amma ku ne da raki, duk da mulki ba cita bane yana kuke da yaji. Rashin tallafi kan sa rayuwar matashi ya ɓaci, wasu suna kwace sannan wasu suna fyaɗe, sannan ba su damu ba dan ɗazun suna cake. Kalli yanda samari ke bin matan makwabta akan talauci sun zama magabta. Ana bijirewa maganan Allah ko an karanta, sai a ce lockdown a hana sallah an sananta. Da tsohuwa ta mutu wai corona ya kashe ta, duk da tunaninmu ba mace bane ku raina ta, amma fata na gare ku shine Allah ya shirye ku. Idan hakuro ki gafara to ya gafarce ku, masu niyyar mulkin sarrai Ubangiji kar ka basu. Mun gaji a kara hakuri, a kara hakuri, wallahi mun gaji, a kara dauriya, wallahi mun gaji. Da fatan an nishadantu da wannan waka ta fasihin mawaki MAZAZA. To, masu sauraro, maki nawa kuka ba mu wannan mawaki? Ku saka mana a comment section. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun shirye-shiryen mu. Wisclap Talk Show yana tare da ku.